mana. Kin furta mini na furta miki soyayya na bida, ni na faɗa ke ma ki faɗa musu soyayyar mu daban. Na furta mini na furta maka soyayya na bida, kai ka faɗa ni ma na faɗa musu soyayyar mu daban. A kai ki nake da ranar yawon sassar fakin jigwana, ba na san jira don na an karake zaki mini da. Ba wani tambaya ko wata bibiya ni da ke na bida, na yi shiri na tsafta yin laife na ne na da. Me kushe kyakkyau wannan bai san ma me ke ba, in ya sake ya faɗa a gaba na tabbas zai kwashi gida. Mata kyau ke mai kyau ce, launin ki daban, ba ma kyau na jiki ba kaɗai har halayen ki daban. Duk da gari an shaida don har tsari na ki daban, ke kika sani na zamto mai sa'a samun ki daban. In har na rufe ido ko barci na kise kin zo a gizo, ni na faɗa miki kin sarke mini can kin kama jiki. Ba mutum bane ba, ba kuma aljani bane ba, shi ba tudu bane ba.